Wannan shine asalin abin da ya faru kafin majalisar dattijan Najeriya ta dakatar da Sanata Abdul Ningi, sanatan da yake wakiltar Bauchi Central. Ga asalin abin da ya faru. A Najeriya, jam'iyyar gamayyar kasar sun yi Allah wadai da matakin da majalisar dattawan Najeriya ta doka na dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon wata uku, bayan da yayi wasu kalamai da ke nuni an yi kutse a wasu kuɗi kusan naira triliyon 4. Wanda ba a san inda aka nufa da su ba a kasafin kudin kasar nan na bana. Jam'iyyun hamayya suna ganin kamata yayi a fara gudanar da bincike kan batun kusan kudin don tabbatar da gaskiya ko aka san zargin kafin a dauki matakin dakatar da dan majalisar. Matakin dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon wata uku da majalisar dattawan Najeriya ta dauka na ci gaba da shan suka har ma da bakin wasu jam'iyyun hamayya na kasar ya zo daya wajen yin tirda lamarin. Jam'iyyarsa ta PDP, wato People's Democratic Party, ta bayyana matakin a matsayin wani yunkuri na hana gudanar da bincike da kuma yi wa 'yan Najeriya wuji-wuji ina gabas kan batun da ya bankaɗo. Jam'iyyar ta ce tana goyon bayan sanatan nata game da matakin da ya dauka na yaya ta badakalar da ake zargi. A cewar Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jam'iyyar hulɗa da jama'a na ƙasa na jam'iyyar, ya ce yayi abin da ya dace wanda muke goyon baya a matsayinmu na jam'iyya, kuma na tabbata duk dan Najeriya na goyon bayan wannan ƙorafin da aka yi saboda irin wannan zalunci ne ya durƙusar da ƙasar Najeriya, inji Ibrahim Abdullahi. A nata ɓangaren, jam'iyyar PRP na ganin akwai lauje cikin daɗi game da matakin dakatar da ɗan majalisar dattawan. Abdullahi Ahmad Wakili, wani tsohon ɗan takarar kujerar sanata na jam'iyyar a jihar Kaduna, ya ce maimakon majalisa ta kafa kwamitin bincike domin gano gaskiyar lamarin, sai kawai aka dakatar da shi na tsawon wata uku. Saboda haka, mu a matsayinmu na jam'iyyu ba mu yadda da haka ba, kuma muna kira ga duk hukumomin bincike da su gudanar da bincike. Tuni dai jam'iyyar LP ita ma ta nuna damuwarta kan matakin, inda kakakin jam'iyyar Dr. Yunus Salisu Tanko ya ce suna tare da bayanin da Sanata Ningi ya yi, kuma suna kira da a yi bincike kan batun kasafin kuɗin. Lamarin dai na ci gaba da ɗaukar hankali tare da haifar da cece-kuce a Najeriya, kuma ana nan an zura wa ido kwalla domin a ga yadda za ta kaya.